kana azumin nan kuwa. Wallahi ni dai to ka gani a gida dai an san ina yawa A gida fa ina azumi. Allah sai ka dan yin aboki na ai maka cikin mu dare kai Ba kai ke ba? ni ba na yi Ka san da kawai bari in je in ɗebi mana ruwa ne. da nake son in sha ruwa ni ma ban shiga gidan ba ni ba To bari in shiga gidan. ina jiran ka Kai. Amma dai ba ni ko? Mana kai da kake wannan. Ina. Ya hayan ba ka. kai ya kare Ba fakko shi ba. za ka ba mana asiri ko Za ka daina ba mana asiri. Ba shi haka. Ka san shi azumi yadda ke ba mutane wahala. kuma an sa mai siga Dole sai ka. Me kuke yi? Me kuke yi? ba komai. baba Ba komai. Kana baligi da kai? Ba komai. baba A yanzu aka ajiye musu sai ka aure. Ko kuna kare azumi yanzu daidai kuke? baba da hara Ubanka. Bai nan ma a ciki. Ne a ciki. Bai mun. Ka bude mana. Au sai ka ce mun ruwa ne. Baba. Na da kuskure baki. Ai ba laifi bane. baba azumi ake la ilaha illallah baba me kai Ya ce baka tafi gidanku. Allah wallahi